Jama'a assalamu alaikum, sunana Qaseembk, barkanmu da sake saduwa. Nan kuma muna bisa ainihin titin Abdullahi Fodio Road a cikin unguwar Shiyar Sarakuna. Wannan titin da kuke gani ga can ya shiga shi zai kai ka ainihin tsakiyar Shiyar Sarakuna. Waɗannan shagunan duk suna bisa Abdullahi Fodio. Wannan ginin ga can mai hawa biyu, wato Kebbi Furniture and Ventures kamfanin su kenan, suna da gidan ruwa da sauran abubuwa. Wancan ginin da kuke gani gida ne na wani attajiri da ake kira Yahaya Shantali, ya rasu. Wannan ginin Atiku Villa kenan, tsohon party office na ANPP. Wannan ginin da za ku gani ga hannun mai ɗanya hakin fenti gini ne na Federal High Court wadda ke a nan cikin Shiyar Sarakuna bisa titin Abdullahi Fodio. Shiyar Sarakuna unguwa ce babba mai ɗimbin tarihi. Wannan Embassy School kenan, private school ce. Wannan Qaseembk Kebbi Agricultural Supply Company kenan. Wato Shiyar Sarakuna unguwa ce babba mai ɗimbin tarihi wadda an ƙirƙire ta ne tun lokacin zamanin tsohon sarki Shehu. Idan kuna jin sarki Shehu, tsohon sarkin Gwandu.